Budi. Ko ga wani nan ya zo da jarka. Malam sanin da zuwa. Yawa sannu. Eh fulli. Mai ko? Akwai mai fulli. Barka da fulli. Allah barka da shi. Yawa ga manin. To ma da duk ke. Kai. Raban da zo da jarka gidan man nan. A sha mai. Manager barka da shi. Wannan bawan Allah ne yazo zai yi fulful. Ye? Tun daga can aka kwatanta mu aka ce. To ubzibul labara. Zauna zauna. Allah Allah. Zauna. To madada, madada. Yawwa sannu. Ka zauna a ƙasa. Ka je kawar abin sha mana dan abin tabawa. Abin sha. Eh kuwa Allah. A wajen wa ka tare ne. Ai ni babban yaron Abu dan tabawa ne. Abu dan tabawa. A karata da mutumin kirki. Kware daga. Ai muna jin abin alherin sa. Allah hada wani abin da wai. To masha Allah. Kai. An ba irin ku ba yanzu ba sai dan tabawa zai zo yayi ful. Allah. Sai gwamnati ta yi. Kware daga. Eh mutanen kirki ne sun san hakkin talakawan su. Eh. Azzakin sa ba yawa an cika. An cika. Eh. Cash ne ko transfer? Eh nawa kama kenan? 39,000. Daidai. Daidai. A'a, wai ku dakata ma dai. Ba dala zai dauku, dala zai dauku. Ni fa man 500 nake so. Nawa? Bane? Mai na dai. To. Man 500. Tashi. Tashi. Mai 500 kaje. To, ku daka mishi.